Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya yi magana game da bukatar gwamna Abba Kabir Yusuf. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ibrahim Adam Bakori ya bayyana cewa duk da kiran da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya sauke shi daga makaminsa, har yanzu yana da kyakkyawar alaka da gwamnan tare da haɗin kai wajen tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar. Bakori ya bayyana hakan ne yayin taron manema labarai a hedikwatar 'yan sanda da ke jihar Kano, inda ya ce dukanmu muna yin aikace-aikacenmu ne bisa doka, kuma har yanzu mu abokai ne, muna aiki tare don kare rayuka da dukiyoyi. Yayin taron CP Bakori ya sanar da kama mutane 9 da ake zargi da fashi da makamai a sassa daban-daban na Kano. Ya ce cikin ɗaya daga cikin hare-haren barayi sun yi wa wata mata rauni har suka fitar mata da hakori. An kama su ne bayan wani hari da suka kai a Ɗorayi Babba, inda suka kwace mota kuɗi har naira miliyan 3.7, wayoyi da wasu kayayyaki. Daga bisani jami'an 'yan sandan suka gudanar da bincike wadda ya kai ga cafke sauran waɗanda ake zargi a Kano da kuma Kaduna. Bakore ya ce an samu makamai, bindigogi, adda, ukake, fitillun hannu da motar da suke amfani da ita wajen aikata laifuka. Ya kuma tabbatar da cewa za a gurfanar da su gaban kotu bayan kammala bincike. Kwamishinan ya danganta nasarorin rundunar da shirin Operation Kukan Kura, wadda ya rage satar waya, fashi da faɗan 'yan daba a Kano. Ya kuma yabawa da jami'an da suka gudanar da aiki bisa jajircewa da kwazo. Yana roƙon su da su ci gaba da wannan aiki na tabbatar da tsaro a jihar Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.